Goma. Jama'a barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na sana'a goma wanda 'yan Hausa ke wa laƙabi da maganin mai gasa. Shirin da ke zuwar muku daga kafar tubalin arziki. Kada ku sha'afa, za ku iya samun wannan da ma wasu shirye-shiryenmu a shafinmu na yanar gizo www.tubalinarziki.com ko kuma a shafukanmu na sada zumunta Facebook, Twitter, Instagram har ma da TikTok, dukkansu da tubalin arziki. Sana'a goma. Darasin wannan satin akan abin da ake kira manufar kasuwa. Za mu tofa albarkacin bakinmu, a turance shi ake kira target market. Kafin ka tsunduma cikin kowane kasuwanci ko wata harkar da kake tunanin farawa, yana da kyau ka tabbatar da samuwar manufar kasuwarka. Misali, ba za ka samu waje ko shago a cikin garin Kano ka ce giya za ka sayar ko gumaka ba, babu wanda zai maka ciniki. Ko kuma ka shiga makarantar maza kana tallan kunzugu wato sanitary pad, ba wannan suke da bukata ba. Ko kuma ka rinka yi wa mata tallan takalmin buga ƙwallon ƙafa, wannan kamar ka tambayi kaza hanyar rafi ne. Dole ne ka yi bincike mai zurfi, ka tabbatar da ina masu buƙatar kayanka suke, a ina suka fi yawa, yaushe ake samun su. Duk wannan idan ka yi bincike a kansu, to insha Allahu cinikin zai zo maka a cikin sauƙi. Alhamdulillah, Allah ya yi wa garin Kano arzikin jama'a. Kano tumbin giwa, ko da mai karo an fika. Kuma ana kasuwanci da wayewa, saboda babu ɓangaren kasuwancin da ba su da ƙungiyoyi masu tsarin gaske. Shi ma wannan yana taimakawa matuƙa wajen sauƙaƙe cinikayya. Sannan kuma bugu da ƙari, ga gidajen rediyo da na yanar gizo, ga kuma social media, duk waɗannan suna taimakawa 'yan kasuwa wajen tallata kayansu. Maganar gaskiya, akwai kasuwanci kala-kala masu yawan gaske waɗanda mutum zai iya farawa don ya rinka samun sisi da kwabo. Wasansu mutum zai ga sun yi daidai da ra'ayinsa, haka zalika wasu kuma su saba da ra'ayin mutum. Amma duk da haka, idan an karanta bayananmu da idon basira, mutum ba zai rasa abin ɗauka a shawarwarin da za mu bayar ba. Kada ku manta, kafin mutum ya tunkari wani kasuwancin, dole sai ya yi la'akari da jinsinsa, da addininsa, da shekarunsa, da ra'ayinsa, da kuma yanayin ƙwazonsa. Misali, ai kun ga babu yadda za a yi tsoho ɗan shekara 60 ya ce shi dakon kaya zai rinka yi a kasuwar Singa, ko kuma mace ta ce a daidaita sahu za ta tuka a cikin ƙwaryar birnin Kano, ko kuma kana musulmi ka ce giya za ka sayar. Dole ne kafin a yanke shawara akan wanne irin kasuwanci za a tsunduma a ciki, a yi nazari mai zurfi, saboda a shiga harkar a shirye kuma da tsari mai kyau. Bayan an yanke wannan shawarar, sai a yi ƙoƙarin tsara hanyar da za a bi domin tallata kasuwanci, kuma a yi wa kaya ko abin da ake sayarwa farashi mai kyau. Amma mafi muhimmanci shine talla, don an ce talla shine gatan ciniki. Komai kyawun kayanka ko kuma abin da kake sayarwa, idan baka tallata ta hanyar da mutane za su san da kai ba, haka za ka yi tasha tale-tale a waje ɗaya, babu wanda zai yi maka ciniki. Sana'a rigar 'yanci. Allah ya kai mu mako na gaba. Wanda ya wallafa Zafirullahi Abdulaziz, ni Fatu Abdullahi Ado Satatima da na gabatar, a madadin jagorori da injiniyoyin da suka sada ni da ku, nake cewa mu haɗu a wani satin.